Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, barkanmu da warhaka. Yau na kawo muku wani bidiyo inda a cikin bidiyon insha Allah zan nuna muku yadda mutum zai nemi server ko kuma ya samu hanyar sayan kayan aiki abin da ya danganci irin su logiciel na flash kamar unlock tool da su Pandora da su Chimera EFT Pro da sauransu. Amma abin da nake son fara muku bayani kan shine mafi yawa wannan logiciel da kuke gani ana amfani da su. Wanda ake sa ma credit da wanda mutum zai iya ɗauka abin nan license shekara ɗaya, shekara biyu ko kuma wata uku, wata shida. Mafi yawan masu samar da su kama developer kenan ko kuma in ce programmers wanda ke samar da su. Mafi yawan su gaskiya ba kowanne bane idan ya samar da shi zai tsaya ya zo ya ɗora kasuwa online yana sayarwa haka. Mafi yawa gaskiya ba haka nan bane. Amma me idan sun samar suna neman ainihin diloli ko kuma in ce distributors ko kuma resellers wanda su ainihin dama aikin su ne su sayar da su dillancin wannan kayayyakin na aikin. So idan suka samu wannan diloli su dama suna da ainihin website ne ko kuma server wanda suke da bas da donakin su zani iya cewa wanda su kuma ciki dama suke sayar da kowanne kaya abin da ya danganci activation ne, dongle ne, box ne da sauran makamantansu haka. Da kuma abin nan logiciel digital irin wanda ba su buƙatar dongle ko kuma so su suna ba su tsari ne su kuma sai zo su ɗora cikin website ɗinsu ko kuma server ɗinsu. Idan kana buƙata za ka yi register a cikin website ɗin kana ka sa credit, bayan ka sa credit lokacin da duk ka buƙata sai kana saya kana amfani da kayanka. Mafi yawa haka ne yake. Amma kusan kowanne idan ka shiga shafin shi akwai ɓangaren da za ka shiga ka ga seller wanda amintattun distributors ɗin shi ne wanda yake ba tsari kuma za ka iya saya ta hannunsu ba tare da ka fuskanci wata matsala ba ko kuma damfara hannunsu. Yanzu misali idan na shiga Google Chrome misali haka za ka iya shiga misali gashi nan idan na shiga Griffin Unlocker zan ɗauki ɗan misali kaɗan ne da shi. Griffin Unlocker kun ga gashi yanzu mun zo shafin shi gashi nan layin na biyu na buɗe shi. Kun gashi idan na diba ɓangaren hannun dama na danna kun gashi ya nuno min spotted model. Model ɗin da yake iya aiki kan shi kenan ainihin shi tool ɗin Griffin Unlocker. Griffin Unlocker ban san ko wasu sun san shi ba amma gaskiya logiciel ne wanda yana aiki sosai kan abin da ya danganci aikin Samsung Casio Unlock wannan MDM na Samsung kenan da kuma FRP da kuma har da ma activation ƙero ya zo duk yana yi ga sauran model. Ga kuma download mode nan sai kuma reseller. To kaga ɓangaren reseller ɗin wani wurin za ka ga sun rubuta ainihin distributors ne ko kuma reseller ko kuma makamancin abu haka. Yanzu misali da zan shiga cikin wannan reseller ɗin za ku ga abin da zai bada. Kun ga gashi yana nuno min akwai 'yan tallace-tallacen su wanda suke badawa bari in kauce musu. Bala kun ga gashi nan ainihin ya nuna min contact me ainihin su kaga sun ɗora ainihin wanda suna da hanyar da za ka yi contact ɗinsu direct ka yi magana da su. Sun ce gashi nan owner da kuma support. Shi ainihin wannan support ɗin da inda kaga sun rubuta support ɗin nan kan logiciel ko kuma wani tool to direct ma inda za ka haɗu ne da ainihin shi mai manager ko kuma developer ɗin wanda ya samar da tool ɗin. Idan na wuce nan kaga gashi nan Omar GSM Omar akwai kuma su Halaptech, ADY Unlocker duk ga su nan GSM, Genesis, GSM Server duka wannan da kuke gani a rubuce to ainihin resellers ne wanda sun aminta da su kuma suna da abin nan contract da su. Gashi nan Easy Unlocker, iUnlocking Store da makamantansu. To yanzu misali da zan ɗauki ɗaya daga cikinsu directly zai kai ni ainihin website ɗinsu. Yanzu bari in nemi daga cikin ɗayansu in ga DM Unlocker. Bari mu ɗauki wannan DM Unlocker ɗin mu gani me zai bada. Okay, kun ga abin da ke faɗa muku kenan. Yanzu kaga wannan DM Unlocker ina danna gashi ya kawo mu ainihin shafin ko kuma server ɗin shi wanda shi nan ne dama yake kasa hajar shi ta ainihin logiciel ɗin da sauran kayayyakin flash. Yanzu gashi nan ya rubuta ƙa'idodin aikin shi da sauransu. To duk a lokacin da kake buƙatar ka sai wani tool ko kuma wani activation dole idan ka faɗo nan sai ka karanta wannan ƙa'idodin saboda gudun kar ka faɗa kar ka faɗa inda za ka shiga wata hanya wadda kuma ba ita bace ko kuma kai wani abu daga baya kuɗin ka zo su maƙale kuma shi dama ya riga ya rubuta gashi nan server ɗin shi automatic ce awa 24 zuwa take aiki sati kusan kullum kwana 7 na sati. Wala auto API kenan.
kenan baya buƙatar ko da yaushe sai ya zo online yana sauraron masu saya suna abin nan suna ciniki da sauran, sai dai idan ka fuskanci wata matsala za ka iya akwai ɓangaren support gashi nan ya rubuta da ƙasa lambar WhatsApp ɗin shi, Telegram duka dai gashi nan. Yanzu misali idan kana son kai register da wannan website ɗin kaga idan ka diba su daga sama ɓangaren hannun hagu idan na shiga za ya nuna min kaga gashi nan inda za ni register ga kuma inda za ni shiga. To akwai wani abu mai matuƙar muhimmanci a nan, ba dole sai ka yi register ba, mafi yawan su server kin kaga inda aka rubuta email ɗin nan service da kuma inda aka rubuta server service ɗin da remote service za ka iya shiga ka dibi abin nan ainihin abubuwan da yake samarwa da kuma yanayin farashinsa. Wasu suna saka har da ma free duka suna sa, wasu kuma ba su sa free in ba bayan ka yi register ba ka shiga cikin ainihin gundarin shafin. Yanzu misali da zan shiga cikin email service ɗin ga za ku ga abubuwan da za su nuno ba. Product ɗinsu ne ka ga sunan duk wanda suke samarwa gashi nan. Gashi nan server ƙin iPhone ga sunan Air Mobile Pro duka dai ga sunan na deblocage ta yadda za ka yin abin nan. A restaurant numero da siri na iPhone in kana son kai wani bypass ne ko makamantansu. Gashi nan gashi nan gashi nan duka da hadda su Samsung by email da su kuma duk dai nan da server ƙin da za ka iya amfani da shi ka sa numero da siri ko kuma numero email duka nan za ka same su da kuma farashin su kaga su basu ba da free wasu kuma za ka ma iya gani har da free ƙin product ƙin duka gasu nan bari mu gwada shiga mu gani. Kaga gashi nan sai ƙa'idodin su suka rubuta da sauran abubuwa makamantansu amma basu ba da free ba. To kaga wannan shine. Yanzu misali da zan zo in yi register ɗin nan, zan zo in yi register gashi nan in cika duka ƙa'idodin su da number wayata da kuma ƙasata inda nake da kuma currency inda nake amfani da shi amma ba za su karɓi sai ba. Sannan wani abu mai muhimmanci gaskiya idan za ka yi amfani da waɗannan server ƙin ko kuma in ce abin nan wannan site ɗin yana buƙatar gaskiya ka kasance kana ɗan jin English ko da matsakaicin mataki ne saboda ko da ka samu wata rashin fahimta ko kuma abin da ba gane ba za ka iya tuntuɓa ainihin support ɗin ka yi maganar su ku fahimci juna. Amma kaga in ba haka nan ba in ba ka jin turanci Ingilishi gaskiya akwai matsala wani lokaci za ka yi fuskantar matsala ba ka san yadda ma za ka yi magana da su ba su fahimci abin da kake ciki kana tsoro da manzo. Sannan kuma in dai har ba wai ka register ka sa kuɗi cikin wannan ɗin ba ne abin nan account ɗin to gaskiya zai yiwuwa gaskiya ka samu wata hanya direct wadda za ka abin nan kuma su matsalar su wani lokaci irin wannan server ɗin akwai wasu sun daɗe ma ba sa aiki kenan ba za ka iya gane tantancewa ba abin nan wannan mai aiki ce ko sai ka yi hira ka ɗan yi magana da ainihin abin ainihin mai server ƙin kun yi magana da shi kun fahimci juna gashi ba wata matsala online wani lokaci ma za su iya ce ma server ƙin lafiya lau yake service sai ka aika kuɗin ka sai ka yi shiru. Da haka akwai buƙatar mutum ya taka tsantsan wannan matakin farko kenan. Na kawo muku inda mutum zai yi ganin ainihin server ɗin da kuma tare da wannan kusan kowane abin nan haka suke. Da zan dawo in ɗauki misalin ɓangaren menene zan cewa bari mu shiga misali Chimera tool. Chimera bari mu gani su ma ko za su bada ok bari mu ga Chimera tool kun ga su ma ga su nan sun bada functions model supported micro logiciels supported da ƙasa gashi nan kaga sun rubuta revender. Bari mu shiga revender mu gani kun ga su ma ga su nan revender ɗin su da lambobin wayar su duka ga su nan duka sun nuno ƙasashe wanda suke da wakilai kuma suke da kun gani NC ta haka ne kenan da matsala amma kuma ga daga ƙasa ga support ɗin su nan sun bada. Su wannan support ɗin mafi yawa in ka fuskanci matsala ne abin nan wajen aiki kana iya ɗauka sai ka tuntuɓe su directly ko ta WhatsApp ko kuma ta email ko kuma na Telegram da makamantansu haka. Amma mafi yawa in dai har wajen saya ne ka samu matsala to su dan ka abin nan ɗin su dan ka tuntuɓe su gaskiya directly din ba za su baka wata cikakka amsa ba saboda za su ce ma ka je wajen reseller ko kuma revender ko kuma distributor ɗin da shi ya samar ma da abin nan ɗin. Haka ne tsarin nasu yake tafiya. Ok bidiyon ko yanzu ya yi tsawo don haka zan tsaye da bidiyon nan insha Allah bidiyo na gaba zan ci gaba domin kawo muku abin nan ci gaban bidiyon yadda mutum zai hanya mafi sauƙi da mutum zai bi ya tura kuɗi a buɗe mishi kowace ƙasa ce kamar wajen amfani da Binance ko kuma irin su
Visa card ko Mastercard makamantan tunda mafi yawa irin wannan kayayyaki idan har za ka saye su gaskiya abun nan wani lokaci bankunan da ma ke ƙasar ku su ba sa amfani da su tunda mafi yawa za ka samu mutane ne irin wanda wasu suna ƙasashen Larabawa, wasu Qatar, wasu Dubai, wasu Saudiya, wasu Bangladesh, wasu India, China da makamantansu haka. Ka gani wani lokacin ku tsarin biyan ku amma hanyoyi mafi sauƙi gaskiya biyu ne aka yi amfani da su kuma mafi sauƙin ma daga cikin biyun gaskiya abun nan Binance USDT Binance ko kuma PayPal ne wanda shi kusan kowace ƙasa akwai shi kuma za ka iya tura kuɗi da shi $5 kuma $10 haka duka kana iya tura mutum cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Insha Allah zan kawo muku yadda mutum zai buɗe Binance tare da configuration shi har ma ya kai yadda zai iya sayayya da shi ta hanyar Move Money, Orange Money, Airtel Money da makamantansu haka insha Allah. Sai mun haɗu cikin bidiyo na gaba.